suna nan take. Ya ku bayan Allah, akwai tambayan da take ta maimaituwa a kowace shekara. Tambayoyin nan tun muna ƙananan yara ake yin ta, kuma har yanzu ba daina wannan tambayoyi ba. Shine idan aka ce ranar 25 ta yi na Disamba, ana yin wani biki ko? Kiristoci suna yin bikin Kirsimeti a wasu garuruwan, ko in ce a wasu ƙasashen, ranar 27 a ranar 25 ga watan Disamba. A wasu ƙasashen, musamman gabacin Asia, su kuma suna yi a ranar 6 ga watan Januwari. Kamar yadda mu musulmi muka samu saɓanin ranar da aka haifi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ce 12 ga watan Rabi'u Awwal, wasu sun ce kaza ga wata, wasu sun ce kaza ga wata. Tunda Qur'ani bai ga mana fili karara ba, hadisan Muhammadun Rasulullah ba su gaya mana fili karara yaushe aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ma Kiristoci haka suke da irin wannan sabani. A cikin Bible ba ka da aya guda ɗaya wacce take gaya ma cewa ranar 25 ga watan Disamba aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Su ma kintace ne suke, ijtihadi ne malaman su suka yi. Wasu suka canko ranar 25 ga watan Disamba, wasu suka canko ranar 6 ga watan Januwari. Yanzu idan ka je Asia gaban nan, hatta ƙasar Masar, su ma suna yin Kirsimetin su ne a ranar 6 ga watan Disamba, a ranar 6 ga watan Januwari. Mu a nan Najeriya ana yin shi ranar 25 ga watan Disamba. Tambayoyin da mutane suke ta yi shine, menene hukuncin cin abincin Kirsimeti? Na san a cikin ku akwai waɗanda suna kunshe da wannan tambayoyin a cikin zukatansu. Wanda zai ce, na tambayi malami kaza ya ce haramun ne, na tambayi malami wane ya ce min halal ne. Kai, mu ana gwada kanmu ya kenan zamu. Wasu malaman sun ce halal ne cin abincin Kirsimeti alal itlaq. Wasu malaman sun ce haramun ne cin abincin Kirsimeti alal itlaq. Wasu malaman suka tsaya a tsakiya suka ce makaruhi ne. Makaruhi kenan an samu sabanin malamai, kuma mu sabanin malamai rahama ne a gare mu. Wasu malaman muna da kyakkyawan zato cewa waɗanda suka ce haramun ne wallahi ba da ka suka faɗi ba, suna da hujjojin da suka rike cewa cin abincin Kirsimeti haramun ne. Ijtihadin su ne, ba nassin hadisi ko aya ba. Waɗanda suka ce makaruhi ne su ma suna da hujjojin da suka rike, waɗanda suka ce halal ne su ma suna da hujjojin da suka rike. Kenan mu ya zame shi? Kalli makwabcinka, lokacin karamar sallah ko babbar sallah, ka yi abinci da nama zuku-zuku ka kai masa, ya amsa yana ta murna, ya je ya zauna shi da iyalinsa ya ci. Makwabcinka yanzu kai ma sai ya taho ma abinci ranar Kirsimeti, ya yanka rago,